Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwana ɗalibai barkanmu da wannan lokaci. Insha Allahu za mu ci gaba da nazari akan hanyoyin da ake raba mixture. Za mu yi nazari akan hanya ta biyar wato distillation. Distillation is a process of vaporizing a liquid and then condensing the vapor. Wato shi distillation wani hanya ne da ake tafasa ruwa a mai da shi tururi, sannan kuma a bi tururin nan a sanyaya shi. In aka sanyaya tururin sai kuma a mai da shi ruwa. To wannan hanyar shi ake ce ma distillation. Mun fahimta ko? The process of cooling a vapor to a liquid is called condensation. Wato hanyar da ake bi ana sanyaya wannan vapor ɗin, wannan tururin na ruwa a mai da shi kuma ruwa, wannan kuma sanyayawan shi ne ake kira condensation. Mun fahimta ko? The condensed liquid is known as distillate. Sannan shi sabon ruwan da aka samu shi ne ake kira distillate. Muna ji ko? Sannan ana amfani da wannan ana raba ruwa da suka cakuɗu, ruwa kala biyu da suka cakuɗu. Idan suka cakuɗu aka samu mixture kenan, to kuma ya zamana ruwan nan suna da bambanci wurin tafasa. Zahin da suke nema su tafasa ba ɗaya ba ne. To wannan zai sa a iya raba su ta hanyar distillation ɗin nan. Kamar misali sinadarin ethanol yana tafasa ne yayin da zahi ya kai 78 a ma'aunin Celsius, sannan ruwa yana tafasa ne a yayin da zahi ya kai 100 a ma'aunin Celsius. To lokacin da aka fara tafasa su, tunda sun haɗe ne ana so a raba su, sai a sa su a fara tafasa su. Ana tafasa su lokacin da zahi ya kai 78, ethanol zai fara hita. Zai hita ya shiga cikin wannan bututun da ake ce ma Liebig condenser. Shi a cikin wannan ne za a dinga sanyaya shi ɗin, ana kuma tarawa ta can yana hita. Mun fahimta ko? Ko da zahi zai kai 100 ya gama hita sai ya bar ruwa a ciki. Mun fahimta ko? Kuma sannan ana amfani da shi ana kuma raba ruwa da datti. Lokacin da aka ga ruwa yana da datti sai a tafasa ruwan, ruwan zai koma vapor, zai fita ya zama tururi kenan, zai bar dattin a nan. To lokacin da ya zama tururin sai kuma a bi shi a sanyaya shi sai ya ƙara komawa ruwa. Shi yasa ake kiran wannan ruwan distilled water. Da shi muke amfani a cikin laboratory wato ɗakin bincike kenan, muna wanke kayayyakin aikinmu da kuma sauran abubuwa. Mun fahimta ko? To a nan ne za mu dakata insha Allahu. In Allah ya haɗa mu za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.